No. Okay. Yariman waka, sautin mu daban ne, rawa mun taka, mu takun mu daban ne, kuɗi mun tara, kai wane da wane, muna jin daɗi, kan makiyaya ko ne, makiyaya za ku yi, alamarin Allah ne, ina ƴan gulma, kai ko ba kwanan ne, munafukan banza, kai ko ba riba ne, kuɗi mun tara, gashi kuna jin haushi, naira tayi, na ce muku tayi, talauci barni, arziki kamani, makiya na kallo, mun yi gaba, sai kallo, talauci barni, arziki kamani, makiya na kallo, yau dai mun yi gaba, sai kallo, talauci barni, arziki kamani, makiya na kallo, yau dai mun yi gaba, sai kallo, talauci barni, arziki kamani, makiya na kallo, yau dai mun yi gaba, sai kallo, dala mun tara, sai dai kaga mun sai mota, ko mu ɓoye abinmu, in mun so mu ba 'yan mata, ga wanka mun ɗauka, hannunmu da eba wata, kyamara ta san mu, tamkar mu aka yi ta, ga iPhone ga Samsung, mota kuma sai ta koka, ga mata sun san mu, gayu na mana san barka, wasu banye da su ba, suna jin haushi, yau sai dai ku mutu, ku makiya haka Allah ya so, ai bokan bai kai ba, Rabbana ya fi shi, yau sai dai ku mutu, ku animal haka Allah ya so, sai kallo, talauci barni, arziki kamani, makiya na kallo, yau dai mun yi gaba, sai kallo, ina masu zagi, ai mun kai da kuyo ne, in dai kai gulmar mu, to ai mun kai da kayo ne, in dai kai mai ki ne, to ai wani shi mai so ne, in ma ka zage mu, to wani ko bakinsa yabo ne, Allah kare mu sharrin su o'o, mai ta gaba su ko suna ta dako, kullum muna kari da biko, su ko suna kari da koko, talauci barni, arziki kamani, makiya na kallo, yau dai mun ci gaba, sai kallo, talauci barni, arziki kamani, makiya na kallo, yau dai mun yi gaba, yay.